Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa na hakon Sheikh Abdullahi Saleh Usman Pakistan ya sauka daga mukaminsa. Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan ya mika murabus daga matsayinsa na shugaban hukumar alhazai ta ƙasa na hakon. Lamarin da ya janyo hankalin jama'a musamman masu ruwa da tsaki a harkokin aikin hajji a Najeriya. Majiyoyi sun bayyana cewa murabus ɗin ya biyo bayan matsin lamba da rashin jituwa a cikin shugabancin hukumar. Duk da cewa har zuwa hada wannan rahoto babu wata sanarwa ta hukuma daga NAHCON ko kuma gwamnatin tarayya da ta tabbatar da murabus ɗinsa a fili. Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan ya hau kujerar shugabancin hukumar NAHCON ne a shekara ta 2024 bayan nadin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya masa, kuma majalisar dattawa ta tabbatar da shi. A lokacin jagorancin ya jagoranci shirye-shiryen aikin haji tare da kokarin rage farashin aikin haji da kuma inganta walwala alhazai. To sai dai rahotanni sun nuna cewa rikice-rikicen shugabanci da kuma korafe-korafe daga wasu kwamishinonin hukumar su ne suka kara tsananta matsin lamba da ya kai ga saukar tasa daga mukaminsa. Ana sa ran gwamnatin tarayya za ta fitar da sanarwa hukumanci tare da bayyana wanda zai ɗauki ragamar shugabancin hukumar domin tabbatar da ci gaba da inganta shiri da kuma gudanar da aikin hajji a ƙasar nan.